Duk yadda za ka ga masu kuɗaɗe suna gina manyan gidaje ya ɗan uwa, daga lokacin da aka ce yau mutum ya faɗi ya mutu, ɗan gidan da za a sa shi ka gan shi ɗan kaɗan haka ya ɗan uwa, bai wuce ƙafa ɗaya da rabi na takun ƙafar ka ya ɗan uwa. Wallahi duk irin gingiman gidajen da mutane za ka ga suna ginawa, suna kwana a cikin gidaje ga AC, ga fanka, ga abin sha, ga abinci, ga ni'imomi na duniya kala-kala ya ɗan uwa. Daga lokacin da aka ce wa'adinka ya ƙare a duniyar nan, duka waɗannan sun riga sun zama aikin banza. Irin wannan gidan ne za a saka ka gan shi ya ɗan uwa, kwatankwacin faɗin jikin ka shi ke na ya ɗan uwa. A ciki babu batun kawala, babu batun ka ce wai za ka tashi ko wani abu ya ɗan uwa. Gwargwadon aikin ka a duniya na shari ko na alkhairi shi ne gwargwadon jin daɗin da za ka yi ko wahaltuwar da za ka yi a cikin duniya ta gaba ta barzahu wadda za ka shiga. Allah ka samu cika da kyau da imani don matsayin manzan Allah.